duniyar bai saba ba. Wakilin Daura Nasir ne. Faɗa da aljan za ka yi za mu gani ko ka yi ba za ka ci riba ba. Mai hawa uku Dambo Nasir ne. Ina ta faɗa muku Nasir daga ya haya ikon Allah ne. Uku Dambo Nasir ne. Zanen zabo daga Allah ne gwari ta rube mun kai shara. Mai hawa uku Dambo Nasir ne. ABC. Wannan kansa da sai Dambo wakilin Daura Nasir ne. Kai duk tsufan kango babu rufi ba zai kai gidan tarihi ba. Wakilin Daura Nasir ne. An kayan mun gani tilas mu faɗi kowa ya ƙi batun haka zai duba. Mai hawa uku Dambo Nasir ne. Ga a faɗa cika ba ƙarya ba su ɗan bakina ba maryance. Uku Dambo Nasir ne. Shasha'anin ka su fi kan gobe bar mu da su mu faɗa musu kai waye. Mai hawa uku Dambo Nasir ne. Har yau har gobe muna tare. Wannan kansa da sai Dambo wakilin Daura Nasir ne. In Allah ya baka tashi ka nuna ba girman kai ba. Wakilin Daura haka ne. Nasir ne. Mun samu abin a cikin yankin mu amma ba kamar ba mu samu. Mai hawa uku Dambo Nasir ne. A sannu za ta yi inda ta dace ba wai na faɗi sarre ba. Uku Dambo Nasir ne. Lokaci yayi da za mu faɗa musu Nasir Yahaya